Amma ba'd, nasihan mu a yau dangane da abin da ya shafi waɗansu daga cikin iyaye da kuma ɗiya mata. Da yawa cikin al'umman musulmai sun jahilci dokar Allah subhanahu wa ta'ala akan ɗiya mata. Waɗansu tunaninsu sai ɗiya mace ta yi aure ne dokar Allah take hawan kanta. Har ma wasu suna tunanin cewa idan mace bazawara ce babu dokar Allah a kanta. Waɗansu 'yan mata suna ganin kamar in ba sun yi aure babu dokar Allah a kansu, wannan kuma kuskuren fahimta ne. Wato daga lokacin da ɗiya mace ta balaga to dokar Allah ta hau kanta. Hukuncin Allah yanda ya hau kan matar aure haka hukuncin Allah ya hau akan budurwa. Allah madaukakin sarki a cikin alkur'ani yace wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyyati al-ula zuwa ƙarshen aya. Allah subhanahu wata'ala ya ce mata su zauna a cikin gidajensu, masu aure su zauna a cikin gidajen mazajen aurensu, 'yan mata da zaurawa Allah ce su zauna a cikin gidajensu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce in za su fita kar su fita daga cikin gidajensu har sai da izinin mazajen aurensu idan masu aure ne. Idan zaurawa ne ko 'yan mata kar su fita daga cikin gidajensu sai da izinin iyayensu ko kuma waɗanda suke wakiltarsu. Wannan shine ka'ida. Amma Allah maɗaukakin sarki ce kuma in za su fita da izini, sannan su fita da shiga ta musulunci, shiga wadda ta dace da addinin musulunci. Mace ta rufe jikinta, idan ta yi kwalliya ta ɓoye adonta, kada wani ya ga adon da ke ainihin jikinta, saboda illa ke da kwai mace tana bayyana ainihin al'aurarta, ƙirjinta a fili, mazaunanta a fili, ko kayan da ke jikinta share-share ne ba su ɓoye ainihin abin da ke cikin jikinta ba. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce sinfani min ahalin nari lam arahuma, waɗansu mutane guda biyu ɗan wutar jahannama. Annabi ya ce Allah ya bani labarin su, ko da bayan rayuwata ne za su bayyana. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce qaumun ma'ahum siyatun ka'adnabil baqri yadribuna biha an-nas wa nisa'un kasiyatun 'ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka'asnimatil bukhtil ma'ila la yadkhulna al-jannata wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Rawahu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace akwai waɗansu mutane daga cikin 'yan wutar jahannama wanda akwai bulala a hannunsu kamar jelar sanuwa, suna bugun mutane da ita. Me malamai suka yi bayani akan wannan gaba? Suka ce shugabanni da suke zaluntar talakawansu. Idan aka ce shugabanni, kar ka yi tunanin sai shugaban kasa ko kuma wani shugaba da aka zaba kamar shugaba a cikin jiharsa. Wallahi duk wanda yake shugabancin al'umma, ko da yaranka ne da suke maka budar kuɗi amma kana tauye musu haƙoƙuwansu, annabi ya ce ba za ka shiga aljanna ba. Mutum nawa ne yaran da suke nema masa kuɗi amma baya sauke musu haƙoƙuwansu? Mutum nawa ne ake ba shi shugabanci amma baya sauke musu haƙoƙuwansu? Mutum nawa ne ake ba shi shugabanci a ƙasa ko a jiha ko a wata ma'aikata amma yana zaluntar waɗanda yake shugabanta? Annabi ya ce duk wanda yake shugabantar na ƙasa da shi yake zaluntar su, annabi ya ce babu shi babu aljanna. La ilaha illallah. Abu na biyu, annabi ya ce da mata wani sa'un kasiyatun ariyat, mata ne ga su da kaya a jikinsu amma kuma tsirara suke tafiya. Saboda mi jallabiya ce, kaya ne mara nauyi, ana ganin sassan jikinta, tana tafiya jikinta yana rawa, ana ganin mazamnanta, ana ganin kirjinta, ana ganin damatsanta. Annabi ya ce kuma suna tafiya ga shampo, ma'ana sun bar gashinsu, sun buɗe gashinsu gaba ɗaya babu ɗan kwali, ko kuma sun bar wani ɓangare na gashin kansu ana gani. Sannan suna tafiya suna karya jiki, suna langwaɗe jikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga bayan wannan rangwaɗe da suke kuma suna karantar da yara ƙanana. Da lokacin da mace za ta wucewa da wata siffa
ta bayyana sassan jikinta, ta yi kwalliya, ta sanya turare, sai wata ƙaramar yarinya ta ga matan nan, waccan matai da ta wuce ashe maza irin waccan shigai tana ba su sha'awa, ita ma sai ta ce to ni ma ko zan je in siyo riga mai launi kaza, za a yi mini ɗinki wanda zai matse mini mazaunaina, wanda kuma zai bayyanar da ƙirjina, maza suna ganin nonuwa na. To wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna tafiya suna rangwada kuma suna koya ma yara ƙananu su bayyanar da al'aura su, a rika ganin ainihin ƙirjinsu, a rika ganin mazaunansu. Annabi ya ce ba za su shiga aljanna ba. Duk matar da wannan shine siffarta, budurwa ce, bazawara ce, matar aure ce, za ta sanya kayan bai rufe mata al'aurarta ba, ko kaya mara nauyi, tana tafiya ana ganin wandanta, tana tafiya ana ganin bureziyarta, ana ganin kirjinta, ana ganin damatsanta. Annabi ya ce babu ita babu aljanna. La ilaha illallah. Babu ita babu aljanna wadda take wannan shige. Sannan abu na gaba, wallahi da yawa daga cikin mata ba su san menene sirrin rishin albarka a rayuwarsu ba. Tana son aure ya gagare ta, tana son ta samu aiki ga takardu sun kammala aiki ya gagara. Menene tsinuwar Allah ce akan ta, babu albarka, shi yasa ta rasa mijin aure, shi yasa ta rasa aikin da za ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito, Allah ya masa rahma, annabi ya ce il'anuhunna fa innahunna mal'unatun. Idan kuka ga mata suna tafiya suna barin sassan jikinsu, al'aurar su ga fili, annabi ya ce ku ɗebe musu albarka, saboda ɗebebin albarkar Allah ne. To sai yaya daga ashe mutumin da yake bin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ya ga mace tana tafiya tsirara, menene tsirara? Tana bayyana da al'aurarta, ana ganin kirjinta, ana ganin mazaunanta, kayan jikinta ba su ɓoye abin da ke cikin ainihin jikinta da ake so a ɓoye ba. Duk mutumin kwarai zai ce Allah tsine miki albarka, saboda annabi ne ya ce il'anuhunna fa innahunna mal'unat, ku tsine musu albarka domin ɗebebin albarka ne, saboda mi al'aura da suke bayyanawa. Wallahi mata ku ji tsoron Allah, ku ɓoye mutuncinki, al'aurarki ita ce mutuncinki, ki adana al'aurarki, ba sai kin bayyana sassan jikinki barka, saboda annabi ne ya ce il'anuhunna fa innahunna mal'unat, ku tsine musu albarka domin ɗebebin albarka ne, saboda mi al'aura da suke bayyanawa. Wallahi mata ku ji tsoron Allah, ku ɓoye mutuncinki, al'aurarki ita ce mutuncinki, ki adana al'aurarki, ba sai kin bayyana sassan jikinki bane za ki samu miji. Duk mutumin kwarai wallahi in ya ga mace wadda al'aurata a bayyane bai kulawa da, saboda ya san ba ta kwarai bace, ba ta da kyakkyawar tarbiyya. Za ce hatta iyayenki ma ba mutanen kwarai bane, saboda idan iyayenki suna kulawa da ke game da dokar Allah, ba za su bar ki kina fita da irin wannan tufafin ba. Ashe mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu kula da abin da Allah madaukakin sarki ya ce mu kula da shi. Mata, mutuncin ku shine ku rufe al'auranku. Haramun ne mace ta bayyana sassan jikinta, in ba ga mijin aurenta ba sai mijin aurenta. An gane ku? Kai abinda mata suka jahilta, hatta mijinki wallahi bai kamata a ce kullum kina ɗaurin gaba ko kirshe ki tattare cinyoyinki a cikin gida a kowane lokaci. Ana buƙatar mace kowane lokaci jikinta a rufe yake, sai lokacin da mijinta yake da buƙata da ita. Kai ko lokacin kwanciyar aure bai kamata kawai ki zo ki tsirara ba. Me ya kamata ki sa? Akwai wata riga da ake cewa zuro hannunka masoyi, to irin wannan rige tana dan sakin ainihin wani sassan jikinki, to wannan rige ita ya kamata mijinki ya fara gani a jikinki, amma ba kowane lokaci ba mace ta rika bayyana al'aurarta. Hatta mijinki kina bayyana al'aurarki ba ki ainihin ba shi sha'awar da ya kamata ya rika sha'awar ki akai saboda ga abin da ya kamata sai lokaci da lokaci a ganshi, to kowane lokaci ke miki kula da shi ba. To ballantana kuma wanda ballagaza ita a ko ina in za ta fita anguwa, ita tana ganin in ba a ga kirjinta ba ba ta waye, in ba a ga damatsanta ba bal ma wasu har lalle suke yi a kirjinsu, lalle a nan, wasu za su yi lalle a kwabrinsu kuma su janye hijabin zanin su don a rika ganin lallen kwabrinsu. To wannan ba abin da yake jawo ma mace
sai dai tsinuwar Allah subhanahu wa ta'ala, domin duk wanda ya ganta zai ɗebe mata albarka matukar dai almajiri ne da yake karatu ko yake zuwa majalisin da ake karatun sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan haka mata mu tsora